الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمي مكون شيء بيتشنكي ده مثلا عمتو ده أيكي مكونا ده بعد ني تولنا جاه تومي على البركة من أميكا سابون بركة سلا ده الأمر جاركا ينكاسو ماس مثلا عمتو aikin gona da ma'adanai na wannan jiha ta mai albarka. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon barka daga sallah ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sauran sarakunanmu na Kano. Mu ne musu barka da sallah. Muna kuma addu'a Allah ya ƙara zaman da wannan ƙasa da wannan jiha ta mu lafiya waɗannan rashin tsaro da ake fuskanta a wani wurare na wannan jiha. Allah ka kawo mana maganinsa. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka maimaita mana. Allah ka ƙara mana tsaro da kwanciyar hankali da bunƙasa arziki a wannan jiha ta mu mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.